komai tsarkinka, komai darajarka, komai mutuncinka, duk sana'ar da kake yi gehe da Allah ya sa ka zama shugaban ƙaramar hukuma ko kwamishina ko gwamna ko wani abu, a idon talaka kai ɓarawo ne. Ba mu ce ba sa sata ba. Darasin rayuwa. A yau mun waye gari cikin wani lokaci wanda idan mutum bai son ka ba zai iya maka adalci ba. Daidai lokacin da masu mulki suke ganin cewa sun sa kuɗinsu sun sai ƙuri'a, lallai dole sai sun mai da wannan kuɗin. Mutane ana kira ana cewa ku daina sai da ƙuri'unku, taliya ba ta zaɓe. Haka ne, taliya ba ta zaɓe. Amma wane talaka ne zai zaɓe ka don Allah? Kullum in aka tashi za a dinga ɗaukar laifi ana ɗorawa masu kuɗi da masu mulki. Talakan nan shi ne yake karɓar taliya ya yi zaɓen. A cikin talakawan ne ake samun infomomi waɗanda suke gaya wa mutanen banza su zo su ɗauki mutane. Haka zalika a cikin talakawan ne za a samu talakan da zai kware gambun ajin firamare school da aka sa ma 'ya'yansu su yi karatu ya je ya saida. A cikin talakawa ne wasu suke sace transformer. A cikin talakawa ne wasu ake haɗa kai da su a saci kayan al'umma kuma a saci kayan gwamnati. Idan mutum bai son ka, bai da ra'ayinka, ba yanda zai yi maka adalci. Ba wani bambancin jam'iyya ko bambancin aƙida ko bambancin addini. Kaso 100 na marubutan da muke da su a kafar sada zumunta, kaso 70 daga cikinsu za su yi haushi ne idan an cije su. So nawa za ka ga mutum ya ɗauko abu na muhimmanci, liking ɗaya za ka mishi ko comment ko kuma ka yi sharing, amma mutanenmu ba sa yi. Amma idan aka taɓa ubangidansu ko kuma aka taɓa aƙidarsu ko kuma aka taɓa wani ra'ayi nasu, za su yi ca su zo suna haushi. Dama shi kare dole ne in ya tashi zai yi haushi, amma kullum za a zo ana ganin laifin masu mulki. Komai tsarkinka, komai darajarka, komai mutuncinka, duk sana'ar da kake yi gehe da Allah ya sa ka zama shugaban ƙaramar hukuma ko kwamishina ko gwamna ko wani abu, a idon talaka kai ɓarawo ne. Ba mu ce ba sa sata ba. Amma kai da kake wannan maganan ka gyara kanka? Mutane ba su da adalci, ba su da amana, ba su da haƙuri, ba su da tunani. Wasu. In dai mutum bai ra'ayinka, to duk abin da za ka yi a rayuwar nan to shi ba zai yaba ba kuma ba zai kalla ba. Saboda haka ka mai da hankali ka rayu yanda ya kamata. In Allah ya baka dama ka yi abin da ya kamata, ba dai nan za a tabbata ba. Allah Maɗaukakin Sarki yana madakata. Amma haƙiƙa muna buƙatar mu gyara kawunanmu kafin mu yi tunanin cewa za mu gyara. Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana a cikin Ƙur'ani cewa ba canji shugaba ne canji ba. Amma kowa ya taso za ka ji yana canji kuma kullum gara jiya da yau. Kullum gara jiya da yau. Saboda haka mu ne matsalar ƙasarmu, kuma in za mu gyara mu gyara.